'Yan uwana matasa, ku saurare ni daga maza har mata. Lalle akwai batu da ke tsaye ga wuya, kuma a yau zan so na fidda ta. Shin me muke don mu ga rayuwarmu ta inganta? Domin na fahimci jiran aikin gwamnati a yanzu tamkar tusa ne a ce muka shuka ta. Shugabanninmu na yanzu na kiran mu leaders of tomorrow, amma a yau ba su duba rayuwarmu bare su inganta. A ce cin hanci da karɓar rashawa ya zama abin gwaninta, suka maishe mu bayi gashi muna ta musu bauta. Mun yarda da kalamansu, idan wasu mu suka ki mu maishe da abin huta mu kuma ruruta. Ga wasu mu makamai suke mika don Najeriya ci zarafin ƴaƴanta. Mun ce kasar mu ce ba a raba hanta da jini, suka maishe mu kaska, suka fara raba mu da fata. Amma a ce har yanzu mun kasa halkanta. Mu duba abubuwan da ake a Zamfara da Katsina, ko akwai wanda zai ce ya kamata. Kar da ka manta, idan aka kashe makwabcinka a yau, gobe fa kai ne naman farauta. Wannan moyaciyar hali ya kamata a ce mun duba ta, domin hakan bai dace ba. San mu ilmanta mu kuma ilmanta. Najeriya kasar mu ce, dole mu za mu daga martabarta. Barzancen kabilanci dukkan ne moyayen adam ne, ko akwai wanda zai musanta. Kuna gani a lunguna babu hanyoyi, ko a sararin ma ana bukatan kwalta. Shugabanni suke a gare mu, amma Allah kadai ake yau bauta. Mun gaji da wannan wariyar da ake mana, fara duba cancanta. Amma kash ba su mana, saboda haka mu tashi tsaye don rayuwarmu mu inganta. Kar da mu bi hanyoyin da suka bi, domin ta nan suka bi suka gurbata. Duniya makaranta, kar da wasu musulmanta. Mu tashi tsaye don yaƙi da jahilci, za mu rabauta. Mu kuma nemi na kai, kar da mu ce sai gwamnati ta ba mu aiki, yin hakan ya zama wauta. Gwamnatin wa ka sani, wa ya san ka mu kyamace ta. Najeriya ƙasata ta gado, idan na mutu ku sani a ƙarƙashinta.